Ka san ni na gaji shan shayi kakan ha to kakan kishiyar kakata ba wanda bai san shi ba Muhammadu Sasir wanda saboda tsabar shan shayi idan ya tusa sai dai ku ji ta ce Lipton masha Allah kai kowa ya sha soja birgima hankaka naka ba irin nasu bane takon mala'ika daban da na aljan a daɗe ane sai gaskiya kai nuwa da shan Allah ba da shan mutane ba na farko dai a'a kar ai min shokin kuma a'a a yi haƙuri ai na san na tsima ka soja to jama'a salamu alaikum yau dai soja a saurara yau dai kuna tare da gidan talabijin na Afirka TV3 waɗanda suke nuna abubuwan nishaɗi faɗakarwa ilmantarwa da wa'azuzzuka domin gyaran rayuwarmu gyaran addininmu domin bin tafarki madaidaici tafarkin Allah mu gina akan ƙalallahu ƙala rasulallah wannan shiri da muka zo muku da shi sunansa Gamu ga ku mun zo da shi ne ba don komai ba saboda mu tattala yarenmu na Hausa mu ƙara inganta shi domin yaren Hausa ya ƙara shiga cikin sahun yarurruka na duniya duk inda za ka je a duniya sai ka ji an ce sashen Hausa na gidan rediyon kaza sashen Hausa na gidan rediyo kaza ko ba gaskiya ba to wannan mu abin alhafarinmu ne mun zo wannan shiri ne akan karin magana wanda duk yake da karin magana ya mana ita mai mata fashin baki a fassara ta duniya ta ji jama'a su gani su san me ake nufi akwai mai karin magana ya bamu sai dai inda azazza to jama'a kun ji fa mari tara bai hada fada ko sai dai inda azazza me ake nufi da wannan karin maganar akwai wanda zai mana bayani mari tara bai hana fada sai dai inda azazza to zo kai mana bayani yauwa me ka bayanta da wannan karin maganar haka nace sai dai inda wata a ƙasa shine amma magani tara ai dole fada tun yaushe to ka ji fa shi ba ma mari tara ba mari ɗaya ma zai iya zara wuka ya suka yasa rihin rabo shi ke sa ito gidan mutum kuma amince da shi to kun ji fa rashin rabo shi yake sa aito a gidan mutum kuma a manta da shi kuma da gaske ne haka yana faruwa za a yi tuwon a gidanka kai awon kai shefanan kuma a ce an manta da kai akwai mai wani karin magana to salamu alaikum sunana Kabiru Muhammad Basu Afirka TV3 Gamu ga ku sunan wannan shiri ko kace wai abin da ake nufi magana ce akan abinci a yi abinci a gidanka kuma a rasa a ce an manta da kai soja ya kace ya ce rihin rabo ke sa a to gidan mutum amince da shi rashin rabo shi yake sa a to gidan mutum a manta da shi kai awon kai cefa ne kuma gidanka ne matarka ce 'ya'yanka ne amma an manta da kai to ni misalin da zan kawo anan shine taso da sassafe ka ganshi a kofar gidanka saboda yana tunanin cewar za ka yi mai wata sila da zai zama wani abu na arziki ƙarshe kuma idan ba ka da rabo sai ka zo ka ƙaraci wannan wahalar hayye mulkin ya sauka ƙarshen ta ko silifas ɗin naira 30 ba za ka mallaka ba a ƙafa ka ni a yanda na fassara kenan to wannan ma fassara ce ta ilimi ka gama shan wahala an zo an tura mota da kai ta tashi an baɗe ka da ƙura an nemi wancan ɗin an rasa ka ga mutum ya zama kuma abin ya zama kama wai tsarkin maza to malam baban sarayya kana da karin magana da zaka bamu magana shine kwaya ɗaya wannan akan ce wai inda dillin takan yi dillin haka ma dillin yakan yi dillin to mun koma cikin kacici a yaren Hausa muna magana ne akan karin magana sarkin shayi
Assalamu alaikum. Ni da zan ce gobe ma rana ce. Gobe ma rana ce. Me ake nufi da gobe ma rana ce? Me ake nufi da gobe ma rana ce? Maniri yi mana bayani akan gobe ma rana ce. Ban sani ba baba. Al'amin fa? Ba ni da bakin magana ni ma ban. Yawwa. Abin da aka yi wayo din abin da isa gobe ma rana ce to gobe fa ba zai yi abin nan ba. To, abin da ake nufi mutumin duk da aka zo mai hula zo kai mana bayani kai ma. Ka faɗi sunanka ka tallata hajar ka tsaya daga nan yadda za a ganka. Ga huluna nan iri-iri. Salamu alaikum. Ana nufin kaman da ake cewa gobe ma rana ce. Kamar inda kai da wani abu haka kun yi kamar wata sa'in haka. Ya ce ma gobe ma rana ce. Ta jibi ma ta fita. Gobe ma rana ce ta jibi ma ta fita kamar ku yi sa'in sa da mutum ko kuma mutum ne ya zo ya karɓi bashi a gurinka idan ya karɓi bashin nan a wajenka sai ka zo ya ce rana kaza zai baka ka zo rana kawai ya fare ma inda za ka ce babu komai gobe ma rana ce wata rana sai labari watan wannan ta taba faruwa a kaina akwai wanda ni ma na ci bashinsa na zo ina cikin tafiya ina cikin takaici ba ni da kuɗin ya zo ya same ni ya ce min baba ariya maganar kuɗi na baka ban ba na ce wallahi ba ni da kuɗi sai ce babu komai baba ari ai gaba tafi baya yawa yana gaya min wannan kalmar sai na ce a'a baka hau tirela ban ka hau tirela zaka gane ina ne yafi yawa gaba ce tafi yawa ko baya Alhaji Basmalla an ta'ala ga Alhaji Ustaz Gobe ma rana ce kamar today is D-Day. Ka gane? Baka gane me ake nufi ba. Bahaushe cewa ya gobe ma rana ce. Ni ne yanzu ka zo kai min yankan farce. Da kai min yankan farce sai na ce ma nawa kuɗin ka ce naira 100 sai na ce yanzu dai ba ni da ita sai ka ce ba komai. Gobe ma rana ce. Gobe ma rana ce kaga it means gobe ma in mun ƙara haɗuwa da kai kaga in muka haɗu da kai na ce yanken farce zaka ce a ai baka biya ni na baya ba shine yanzu misali ba ana ta yayin face mask ba wannan abin na fuska to ni ban san wannan face mask yana da amfani ba ban san amfaninsa ba kawai sa nake sai ranar da na haɗu da wata hajiya tana bi na kuɗi ta shige na shige bata gane ni ba yana ce a face mask yana da amfani shine yanzu na dage kullum zaka ganni da face mask kuma yanzu zan ta cin bashi duk wanda na shige na sa face mask ba zai gane ni ba akwai mai wani karin magana akwai mai karin magana Alhaji baka da karin magana Baba wani in iya binka kuma fa ka sa face mask din shi kuma kuɗi zai baka bai gane ka ba yayi gaba to kaga wannan ma an yi ba an yi ganganci haihuwa da damuna akwai mai karin magana injiniya to me za ka ce sai sun sa hammata yauwa ina tela Abdul baka da karin magana example kamar shayin nan na ɗauko shi ina son zan zo kawo sai yaro tuɗe shi za a yi kira shi ake cewa an yi ba yanzu misali shayin kuma shi kenan ya rage shine last buta ana nan ana jira ya ka tuwai kai tuntube ya zube yi kenan ta faru ta kare an yi wa mai dami ɗaya sata dama Bahaushe ma abin da ya faɗa kenan ta faru ta kare ya sha wahalar ya yi noman ya tara kayan ya aje dami ɗaya kawai ana zuwa sai aka sace wannan damin guda ɗaya watan wannan da ya ma'ana gara haka ɗan matsiyaci ya mutu kan suna da haka za mu karkare shirin to sai mun da a karo na biyu za mu ɗora wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa baraka